dukkan nahiyata. Hakan ke na zamo tamkar ba zan iya ba, domin ƙauna ta so na ji shi ba kaɗan ba. Zan so mu yi rawa ban ce ba zan iya ba, hakan ke zan yi komai ban shaida tutiya ba. Na santa da dariya san ba ta da fariya, ta sacin zuciya ta sauyan duniya. Na shiga da'ira ta so kwarai hakan ne, hakan ke zan tsaya in ci nasara ne, domin kike kadai zan caɓa kwaliya ne. Na sha faɗa ina so ban saba ka'ida ne, sannan ke sahibata kyakkyawar zamani na. Kyawun ki yayi mini ne ga shaidan yan idona. Na ce ba zan iya ba in ba kya gefe na, ko ba kya nan kina nan kina a kalibina. Na sha faɗa na ce ne kin ɗauke hankali na, ni da rayuwata zan so ki zama ta. Na buɗe idanuwata na gane na rabauta, kun ganta gimbiya mai kyau da dariya. Na kai ta zawiya na koya mata karatun soyayya, duk lamari na akan ta na shirya. Ta gane komai tana zuwa ta yi biya, soyayya mai kyau da kwaliya, tarairaya ba ta da gajiya. Na jajirce na dimauce kai na susuce kan ƙaunarta, ta bani dama kalibinta ta sani nima, ta kore fama soyayya ba na dama. Alfakari na ita ce kuma zana nuna, tana yabona na faɗa muku ta yabona. Neman na samun ta gare ni a raina ta wuce ma'auni, komai ta yi daidai ne. Zuciyata ta zaune ba ta yi mini bincike ne, ta san duk rayuwa ne. Samun ta garin na more a gida na za ta tare, ne kan zuciya ne haya. Ina kike yar uwa, labarin so kuma to ni ne zan karanta. Yanzu ne mix.